Wannan ita ce Isha Aliyu wadda take da followers sama da miliyan 1. An tabbatar da cewar yarinya ce 'yar ƙarama shakaf, amma ana tunanin ba ta da kamun kai domin ita kawai babban burinta ta zauna ta raye-raye da waƙe-waƙe. Da farkon fari ba ta nuna yadda zahirin jikinta yake, amma da yake kyanta yana jan hankali sai ta fara nuna tsayinta da jikinta da duk wani abu nata. Kai a baya ma har kyautar mota aka ce za a yi mata idan ta yi update nata. Ta ce ni a'a ba da ni ba, amma ana ganin su 'yan TikTok ba sa kamun kai. Akwai wanda ko da kuɗi ba abin da zai sa su yi abin. Ku gaya mana, shin din 'yan TikTok suna da kamun kai? Ku danna subscribe.